alhamdulillah mun gode Allah kai ne sarki na 20 a birni daular Usmaniya gaba ɗaya kai a babban muka gani gadon mai martaba mutuwa mai yanke kauna da duk kake son mutum. Nan ne makarantar Shehu Usman a nan ya karantar da almajiransa a lokacin da yana rayu kuma shekara ta biyu bayan ƙari jihadi a nan wannan gida shekarar sa biyu Allah ya amshi rayuwa kuma yadda aka sa annabi a ɗakin Aisha shi ma a nan ɗakin uwar gidan shi Hawwa wadda yake ita ce mahaifiyar Sultan Muhammadu Bello da Sultan Atiku da ya ba mu albarkarsu. Su nawa ne kace ana? Su uku. Da waye da waye? Shehu Usman da ɗansa guda biyu Hassan da Muhammadu Sambu su Allah. Na'am. Sarkin musulmi Ahmadu Rufai a suna ne. Shi ne sarkin musulmi na shidda a cikin sarakunan mu na musulunci. Kuma kamar yadda yake Shehu Usmanu yana da iya 43. Daga cikin ɗayansa 43 su mutum uku ya yi sarautar sarkin musulmi. Sultan Muhammadu Bello, Sultan Atiku sai Sultan Muhammadu Rufai. Allah ya gafarta musu. Waɗannan kabubuwan guda 10 ne, amma dai cikinsu guda 8 an kasan sunayensu. Biyu na tsakiya ɗin nan su abba a san ko suwa na ba. Wayannan kenan ko? Cikin 8 ɗin nan guda 4 jikokin Shehu Usman ne. 4 almajiransu na waɗanda suka taimaka masa wajen jihadi. Wannan ta farko Aisha a sunanta matan sarki musulmi Muhammadu Bello dan Shehu. Sai Usmanu Mudagal. Usmanu kanin Aisha na ɗayan Umaru Mu'alkammuna sahibin Shehu Usmanu. Na uku Ahmadu Rufa'ina Atiku dan Shehu ya haife. Na hudu Muhammadu Fodiyo Abdul Qadir dan Shehu ya haife. Kuma yadda ni muku bayani da na biyar da na shidda ba a san ko suwa na ba. Mai bi musu Abdurrahman Mahilla na dan sarki musulmi Ahmadu Rufa'ina. Sai sarkin yakin Shehu Ali Jeli, sai limamin masallacin Shehu Liman Abubakar, na ƙarshe Abdurrahman su ina ɗan Hadijatu da Shehu Usman, haka suke su 8. Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Allah ka ga hanya ka tuka tare baki shi. Halaka ta. Sai waɗannan kabuburan guda biyu sarakunan muna na musulunci. Wannan sarkin musulmi Hassan dan Mu'azu kuna ji ne ga tarihi. Wannan sarkin musulmi Abubakar na uku mahaifin marigayi mace da wanga na yanzu Sa'ad su wannan ne yanga. Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Yanzu mun kare nan za mu shigo wajen shi mace. Sarkin musulmi Ibrahim da Suki. Wannan kuma jikan Shehu Usman ta goggo ina rubiyar sarkin musulmi Ahmadu Rufa'ita. Su anan nan ga sai waccan kofar inda gilas na Asma'u ke Shehu Usman. Ba shi da ai ruhe yake wurin. An ce makubliya kamar tana da cikin mata ne. Ita ce mahaifiyar Isa mai kwari. ɗana ƙarshe na mujallar ɗana ƙarshe na mujallar Ana ka binne shi isa kurba ana yake baki a yana can kwari can kabarin sheki waccan shigifa kuma sarki musulmi a tahiru na biyu wanda shine turawa suka naɗa lokacin da suka shigo sun sami a tahiru na ɗaya ce bai zama da su ya hijira can wajen burbe yauwa to can su a kashe na ga mai alfarma ya ziyarce shi zuwa sau kwarai da gaske wannan ɗaki kuma kabri 4 ne ɗan sarki musulmi bello dan shehu daga cikinsu akwai sarki musulmi mu'azu wajen ana faɗin hassan dan mu'azu baban hassan ɗin kenan mu'azu ke baban sarki hassan kenan ko mahaifin hassan ne hassan dan mu'azu yanzu a cikin sarakunan musulunci nawa ne a nan su 20 nan nawa ne a nan to cikin 20 nan kaga ga biyu nan ga biyu a nan sannan ga biyu a biyu nan nan hudu kenan can ga guda biyar ga guda can waje shida ga to shi shehu kasan ba sarautar sarki musulmi ba jagoranci ya yi na jihadi amma dai ga abin nan shi sultan muhammadu bello shine sarki musulmi na farko Allah ya gafarta musu Allah ya gafarta musu katin sa na zaɓe nan tuntuna